Labarin maciji da rijiya. Wannan maciji dai yana neman sanyi da kiwo a gefen wannan rijiya. Santsi ya kwashe shi ya faɗa cikin wannan rijiya. Ya ta ihu yana ta kira, a samu wani ya taimake ni, ba zan cuce shi ba. Haka dai ya kwashe satuttuka a gurin nan ba wanda ya ji ballantana ya taimake shi. Wata rana bayan wani sati yana cikin rijiyar nan shi kaɗai, sai ya ga motsin ɓeraye. Ya ce, ku ɓeraye ku taimake ni, ku fito da ni, ba zan cuce ku ba. Ɓeraye suka ce, muke kanmu maciji dai maƙaryaci ne. Haka dai suka yi ta shawara, ɗaya yana cewa mu taimaka, ɗaya yana cewa a'a. Daga ƙarshe dai bayan sun yanke shawara za su taimaki wannan maciji, suka je suka nemo dogon tsani suka zura masa can cikin rijiyar nan, suka tattaka suka fito da shi. Bayan sun fito da shi, ya ɗare wata bishiya da take a gefen wannan rijiyar, kawai ya zuba musu ido yana kallon su. Ɗaya daga cikin ɓerayen nan ya ce, to sannu, ai kaga sai ka gode mana, kai ma ka je ka huta. Maciji ya ce, haka ne, na gode muku, yanzu kam gaskiya yunwa nake ji, ɗaya daga cikin ku ma zai ishe ni. Aiko daga jin wannan suka yi mamaki, mu da muka taimaka maka, amma da wannan za ka saka mana? Maciji da ya wani kukan kura ya bi su, suka ruga da gudu suka koma can cikin daji gefen wannan rijiya. Maciji yana ta bin su, aiko yana zuwa da santsi ya kwashe shi ya faɗa cikin wannan rijiya. Shi kenan ya kasa fitowa. To, babban darasin mu a nan, mugun nufi baya haifar da zaman lafiya a cikin jama'a. Duk wanda ya taimake ka, ka gode masa. Godiya tana ƙara zumunci da danƙon ƙauna a cikin al'umma.